Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun sake kawo muku sabon application wanda zai ba ku damar ku koyi girki, amma wannan application mun kawo shi ne domin mata. Su ne za su samu damar koyi girki, so mu wasu matan ana samun matsala yadda ba su iya girki ba. To ku duba a cikin wannan application da za ku ga yadda za mu shiga an sa duniyar girki. To shi wannan duniyar girki din duk wani girki da mace in ma bata iya ba an rubuta a rubuce za ta iya, za ta koya ga yace za ta sarrafa abincin yacce ya kamata. Babu wani matsala da zai bata insha Allah in dai ta yi amfani da wannan girkin da aka zayyana a cikin wannan application din, to insha Allah za ta tabbatar da cewa ta iya girki, kuma har mijinta ma ba zai taɓa fita wani guri bai je ya siya wani abinci. In dai ba girkin ta ba zai ci wani abinci ba a ranar, saboda in dai ta iya wannan salon girkin da aka tsatsara a cikin wani application din, to babu wani abinci da za ta zo mijinta ya zo yana kushe mata in ta zo ta girka. Ka duba wannan list din sosai za ka gani abinci ne sun kai tsari ya kai wajen guda 20. Insha Allah in dai mace ta iya wannan girkin ba ta da wata matsala a gaban mijinta ko ina ne, kuma ba ta ji kunya ba. Mun gode da wannan kallon naku. Ku ɗauko wannan application mai suna duniyar girki. Ku je App Store za ku gan shi an sa kusa duniyar girki, za ku ga wannan application ne sai ku ɗauko sa. Insha Allah za ku samu jin daɗi sosai a cikin wannan application din. Har kunnanka ba za ka taɓa manta da wannan sunan application din mai suna duniyar girki. Za kuma ku tabbatar da cewa wannan application din ya amsa sunansa mai suna duniyar girki. Mun gode sai anjima.